sai dai Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkanin mawakanmu na Maraba da kewayensa, wato wata challenge ne muka sanya ta wato wakar Honorable Ahmed Inda wa Young Artist. So abokin aiki na zai muku bayani yadda tsarin aikin yake. Young Artist mawakanmu na Maraba gabaki daya, ko na ce na Karo gabaki daya, muna muku albishir da challenging waka ta Honorable Ahmed Inda da muka riga muka sa. Na farko 100,000, na biyu 50,000, na uku 30,000. Abin da babu yawa, karamin abu ne. Kuma insha Allah duk wanda yake da bukatar shiga cikin wannan channel da muka sa, na farko MC Kai, na biyu Awal M Leda, na uku MD. Sannan kuma kamar yadda tsarin wannan challenge din yake shine, wakar da za a yi za a taho muku da full audio, za a saka muku shi. Duk wanda ya fi kasancewa very professional wajen mamin na wannan audio, kuma ya kasance ya bada abin da muke bukata ko muke so mu samu 100%, to shine zai lashe wannan gasar wato na challenge. Sannan wanda ya biye mai na biyu, shi kuma shi za a bashi wato wannan kudin da aka yi alkawari. Sannan kuma shi ma na uku yana da kasansa. Kada ku manta cewa duk wani tsare-tsaren da mutum zai yi ya kasance akan tsarin dokokin da muka gabatar muku ne. Sannan bidiyon da wato za a yi mana ya kasance very clearly, sannan kuma ya kasance very matured. Saboda idan har ya kasance an yi wannan bidiyon ya kasance ya gamsar kuma ya yi haske ya yi kyau, to magana ta gaskiya alkalai suna nan suna gani kuma za su tantance. Duk wanda kuma ya yi nasarar lashe wannan gasar ba tare da bata lokaci ba, za mu danka mai kyautarsa, haka mai biye da shi, haka kuma mai biye da shi. Kuma baya ga wannan kuma akwai wani abu guda ɗaya, shine dan Allah idan aka zo yin mamin na wannan wakar ya kasance in ma mace ne ko ma namiji ne, ya kasance an bi asalin abun a bisa tsarin yadda audiyon yake. Ma'assalam. Sannan kuma dan Allah duk wanda ya riga ya ci da kuma wanda bai riga ya ci ba, kada hakan ya kasance wani abu ko wani ya ce